dangane da magana wannan abu da ya faru a ita wannan kuma coci inda aka ja ka saka bam aka kashe mutane, abu ne na abin Allah wadai, kuma ba ma goyon bayan duk wani kowane irin fafutuka ce da za a ce za a amfani da makami ko wasu abubuwa na rashin kyauta a kashe mutane da ba su gani ba. Kuma su shugabannin yaraba da suka fito daga yin wannan abin, wasu suka fito suka fara nuna cewar wai mutan arewa ne suka yi musu wannan abin, zalunci ne kuma bai kamata gwamnatin tarayya ta kyale su ba, domin gashi daga maganganunsu yanzu an ji an farma mutan arewa a cikin wannan jiha a wasu gurare. Wannan fa abin da ake yi a Najeriya idan fa hukuma fa ta yi tsaye ba fa zai faru guza kasar nan, a ce kowane mutum ya tashi sai ya farwa mutanen arewa, saboda kurin shi mutumin arewa ba shi da shugaba da yake kishinsa. Duk wani shugaba na siyasa arewa sai ka cire illa nadiran ne suke iya tsayawa mutumin arewa lokacin da yake bukatar taimakon shugabanninsa. A iya inda suke neman mutumin arewa shine lokacin da suke neman ƙuri'a tasa. To ya kamata talakawa na arewa su tsaya su sa idansu, su buɗe idansu, su kula da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Kar su je zaɓi wani mutum wai dan kawai ana cewa wai shi ɗan arewa ne. Da ka zaɓi ɗan arewa da bai kishin ka bai damu da kai ba, gara ka kyale mutumin kudin mai shugaban ƙasa. In ya so in ka tashi neman haƙƙinka ka nema haƙƙinka. Amma yanzu duk wani abin da mutanen arewa muka yi ta yi muka kawo shugaba Buhari, gashi gwamnatin ta zo ta ƙare banda baƙin jini da masifa da karkashe mu, a kashe mu a arewa, a kashe mu a kudancin Najeriya, ba abin da ake mana. To yanzu siyasa ta dawo, an zuwa za a fara ɗauko kawai kowane mutumin arewa a ce a ga wani ɗan arewa ne a zaɓe shi, a zaɓe shi. To me amfanin ka zaɓi mutumin da bai san kimar ka, bai kishin ka, bai kishin dukiyar ka, bai kishin ranka, bai kishin addinin ka? Me amfanin sa wannan a gaba dan kurin yana cewa wai dan yankin ka ne shi? Yanzu bai isi wannan gwamnonin namu darasi ba? Kun yadda kun ma nuna cewa kun yadda kun mika mulki ga mutanen kudu, amma gashi daga samun wani abu ba wanda ya fito da rahoton waye ya janyo aka yi wannan abu, amma an jan fara kashe mutan arewa a jihar Ogun, kuma babu wanda ya fito yi magana kawo yanzu da aka yi cewa an farmaki mutan arewa a yankunan, ba wanda ya fito yi magana. Amma sun ya fito su yi Allah wadai da abin da aka yi da farko, wanda mu mun yi Allah wadai da shi. Saboda haka mutan arewa su nutsu, su bude idan su, duk mutumin da za su zaba ko dan arewa ne sai wanda suna da yakinin cewa wannan ya damu da mu, saboda abu kaza ya samu mutanen arewa ya tsaya tare da su, lokaci kaza abu ya samu da mutanen arewa mazauna wani yanki a kudancin Najeriya, ya je ya jajanta musu ko ya taimaka musu. Ba kurin wanda duk abin da ya shafi mutumin kudu shine ya dame shi ba, kuri'an mutumin kudu ce kuri'a a gurinsa, sannan kai ka zo kai ta ido kana rigima